Amma ka san cewa dai mai sauraro, Matawalle bai san wannan cutar da ake mai a wannan ma'aikatar ba, domin kuwa ka san cewa baya magari bai daɗe da dawowa ba, domin kuwa da ya san irin wannan cutar da ake mai a cikin wannan ma'aikatar tasa ta shinkafa, da tuni ya ɗauki babban mataki akan wannan cutar da ake mai, domin kuwa shi yana neman riba, ana ƙara karyan mai da jarinsa, domin kuwa kuɗin da suke ɗiba ba ƙaramin kuɗi suke ɗiba ba, domin kuwa babbar sata suke yi a cikin wannan ma'aikatar ta Matawalle, domin kuwa idan ka duba kuɗin da suke sata ba ƙarami ba ne ba. Hakan ne sa Umar Hashim yake so ya dakatar da su daga wannan sace-sacen da suke yi a cikin wannan ma'aikatar. Kamar yadda dai mai sauraro ka san cewa Umar Hashim saboda ya daƙile wannan cutar da ake a wannan ma'aikatar, ya sa ya ce zai buɗe wani sabon tsari, domin kuwa ya haɗe asusanni guri ɗaya. Ta hakan ne dai ba za a ringa samun ɓatan kuɗi a cikin wannan ma'aikatar ba. Hakan ne sa su Hajiya Nafisa suka ji tsoro da wannan haɗe asusanni da za a yi, domin kuwa sun san cewa ba za su ringa samun kuɗi a wannan ma'aikatar ba, domin kuwa an kawo musu salon daƙile samun kuɗinsu a wannan ma'aikatar. Don haka suka hana Umar Hashim kawo wannan sabon ƙudurin da yake da niyyar yi. To mai sauraro ka san cewa dai akan wannan sabon tsarin ne dai wannan ma'aikatar ta rikirkice ta Matawalle, domin kuwa su Hajiya Nafisa ba za su bari Umar Hashim ya kawo sabon tsarin nan ba, shi kuma ya nace sai ya kawo wannan sabon tsarin, domin kuwa ya san cewa zai taimaka wa wannan ma'aikatar ne. Shi ma ya ga ai ci gabansu ne, amma su kuma ba su ga wannan ci gaban ba. Su dai sun fi so su ringa sace kuɗi a wannan ma'aikatar, shi kuma yana ganin wannan abun kwata-kwata bai dace ba, domin kuwa cin haƙƙin wani ba abin yi ba ne ba, kuma Allah ba zai taɓa yafe maka ba ka ci haƙƙin wani. To mai sauraro, a tunaninka dai wa Umar Hashim zai fito da ita a matsayin wacce zai aura? Domin kuwa ka san cewa tunda Matawalle ya ce sai ya fito da matar da zai aura, to dole ne dai sai ya fito da ita, domin kuwa yana jin maganar Matawalle. Mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan a ganinka wacce mata Umar Hashim zai fitar wacce zai aura, domin kuwa idan ka kula shi ba wata yake kulawa sosai ba. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin namu. Kai da kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma muna ƙara tuna maka kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma kada ka manta kaiwa bidiyon mu lakin, sannan kuma ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan. Sai mun ji daga bakinka. A yau ne dai wani hoton Adam A. Zango ya bayyana, wanda ya ba wa mutane mamaki matuƙa. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai sauraro, kamar yadda dai ka sani, Adam A Zango shahararren mutum ne wanda ilahirin duniya sun san shi inda ya suna, domin kuwa Adam A Zango yana da masoya a duniya. Kai ma ka san cewa mai sauraro, Adam A Zango yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suka tara tarin masoya a duniya, domin kuwa ya yi suna a duniya. Kwatsam sai aka ga hoton Adam A Zango shi da wata, inda wannan hoton ya ba wa mutane mamaki, domin kuwa wasu ba san wannan hoton na menene ba. Mai sauraro